abu ne wanda irin Mallam Sanusi in an tara su guda 1000 ba za su iya sadaukar da rayuwarsu wajen samun al'umma irin wannan saukin ba, kuma koda sun kwatanta hakan babu ma wanda zai yadda da su, because mutane ne wanda tun ana alfahari da su ana gani watakila gaskiya suke yi, sai Allah ta'ala ya fitar da rashin gaskiyansu a duniya. Mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa mayaudara ne, mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa wayannan mutane duniya suka saka a gaba, kansu suka saka a gaba. Babu wanda ya fi wannan. Duk wanda ya san ni ya san halaka na da Mallam Sanusi Khalil, amma duk halakan da za ka yi da mutum ba zai taɓa yiwuwa maga kuma hanyar da mutum ya ɗauka na tozarta kanshi, tozarta al'umma, sannan kuma cin mutuncin addini, komin girman shi da muke gani mu tsaya mu yi shiru kuma mu bar shi yana abin da ya ga dama ba. Wannan magana shine na farko. Ina da abubuwa da yawa a matsayin na dan jarida, a matsayin na ɗalibi, wanda ya kamata in faɗe su, amma insha Allah lokaci yana zuwa. Amma abu ne wanda irin Mallam Sanusi in an tara su guda 1000 ba za su iya sadaukar da rayuwarsu wajen samun al'umma irin wannan saukin ba, kuma koda sun kwatanta hakan babu ma wanda zai yadda da su, because mutane ne wanda tun ana alfahari da su ana gani watakila gaskiya suke yi, sai Allah ta'ala ya fitar da rashin gaskiyansu a duniya. Mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa mayaudara ne, mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa wayannan mutane duniya suka saka a gaba, kansu suka saka a gaba. Babu wanda ya fi wannan. Duk wanda ya san ni ya san halaka na da Mallam Sanusi Khalil, amma duk halakan da za ka yi da mutum ba zai taɓa yiwuwa maga kuma hanyar da mutum ya ɗauka na tozarta kanshi, tozarta al'umma, sannan kuma cin mutuncin addini, komin girman shi da muke gani mu tsaya mu yi shiru kuma mu bar shi yana abin da ya ga dama ba. Wannan magana shine na farko. Ina da abubuwa da yawa a matsayin na dan jarida, a matsayin na ɗalibi, wanda ya kamata in faɗe su, amma insha Allah lokaci yana zuwa. Amma abu ne wanda irin Mallam Sanusi in an tara su guda 1000 ba za su iya sadaukar da rayuwarsu wajen samun al'umma irin wannan saukin ba, kuma koda sun kwatanta hakan babu ma wanda zai yadda da su, because mutane ne wanda tun ana alfahari da su ana gani watakila gaskiya suke yi, sai Allah ta'ala ya fitar da rashin gaskiyansu a duniya. Mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa mayaudara ne, mabiyan da suke kusa da su ma suka fahimci cewa wayannan mutane duniya suka saka a gaba, kansu suka saka a gaba. Babu wanda ya fi wannan. Duk wanda ya san ni ya san halaka na da Mallam Sanusi Khalil, amma duk halakan da za ka yi da mutum ba zai taɓa yiwuwa maga kuma hanyar da mutum ya ɗauka na tozarta kanshi, tozarta al'umma, sannan kuma cin mutuncin addini, komin girman shi da muke gani mu tsaya mu yi shiru kuma mu bar shi yana abin da ya ga dama ba. Wannan magana shine na farko. Ina da abubuwa da yawa a matsayin na dan jarida, a matsayin na ɗalibi, wanda ya kamata in faɗe su, amma insha Allah lokaci yana zuwa. Amma abu ne wanda irin Mallam Sanusi in an tara su guda 1000 ba za su iya sadaukar da rayuwarsu wajen samun al'umma irin wannan saukin ba, kuma amma sakon da nake so in isar shine babu yanda za a yi in ba wanda ba shi da basira ma da tunani ba. Shekara nawa muka yi a Najeriya in saka bama-bamai ne a 'yan ta'adda ko kuma fulani da suke jeji suke garkuwa da mutane, in yakansu ne. Shekara nawa aka yi a ƙasar nan ana yi wannan abun.